menene hukuncin a ƙara wa musulmi jinin kafiri sannan saboda rashin lafiyansa, sannan kuma ya ce me hukuncin wanda ya mafarkin yana wahala a cikin bacci kan wata matsala sai kuma ya fitar da mani, wasu ya ji wasu malamai na cewa ba zai wanka ba. To tambayar ƙarshe ita ce hukuncin wanda ya bi mai magariba bi mai sallar isha'i, me ya dalili akan haka? To a takaice dai karanto min ɗaiɗai da ɗaiɗai mu ji. Na farko hukuncin ƙara wa musulmi jinin kafiri saboda rashin lafiya. Aha, wato ya kamata mutane su gane da Allah yake cewa innamal mushrikuna najisun, kafirai najasa ne, ba yana nufin najasatul a'yan ba wai jikin ba, aƙidar su ake nufi. A takaice da wannan sai malamai suka ce in dai ta kai an ɗibi jinin kafiri an ƙara musulmi babu laifi akan wannan, babu laifi akan wannan insha Allah. Na biyu, maganar da ta shafi menene? Maganar jarwal majrur kenan. Mafarki cewa yayi mafarki ya ga yana shan wahala, wato ka'ida a fiqhu ita ce idan mutum ya fitar da mafarki saboda wahala, ya fitar da mani saboda wahala, a ce